Mai sauraro barkanmu da wannan lokaci. A cikin shirin namu na yau muna ɗauke da cikakken rahoto dangane da dambarwar da ake ta yi a kafafen sadarwa na zumunta na zamani wanda suka haɗa da Facebook, Twitter har ma da Instagram. Mai sauraro kamar dai yadda kuke gani cikin hotuna fitaccen jarumi sannan kuma mai shirya fina-finai a masana'antar shirya fim ta Kannywood wanda aka fi sani da Lawan Ahmad ya ƙara wallafa sabuwar fastar shirin Izzar So takun farko a shafinsa na Facebook. Sai dai bayan ganin wannan fosta, fitaccen jarumin Lawan Ahmad ya tabbatar da cewa nan ba da daɗewa ba mutane za su ainihin ci gaba da samun wannan shiri a shafinsa na YouTube mai suna Bakori TV. Lamarin da ya sa muka leƙa ra'ayoyin mutane domin dai jin ta bakinsu dangane da wannan katafaren shiri na Izzar So mai farin jini. Sai dai baya da muka leƙa ra'ayoyin mutane mun riski cewa mafi yawan mutane abin babu daɗi, domin kuwa da dama na ci gaba da ƙalubalantar shirin da kuma yi masa gugar zana kan cewar ya yi wa Allah ya yi wa ma'aiki ya daina gabatar da wannan shiri nasa mai suna Izzar So, domin kuwa sunan ya yi gabas haka labarin fim ɗin ma ya yi yamma. Suka ce da zai daure ya bar su da abin da yake damunsu da sun gode. Waɗansu kuwa a gefe guda na ci gaba da yi wa jarumin fatan alheri da kuma fatan Allah ya kawo kasuwa mai albarka. Sai dai har yanzu Lawan Ahmad ɗin bai fito ƙarara ba ya bayyana matsayarsa dangane da ra'ayoyin mutane, musamman ma baya ga mafi yawan ra'ayoyin mutane ya karkata kan cewar sam wannan shiri nasa fa ba zai je ko'ina ba. Domin kuwa akwai waɗanda suka tabbatar da cewa ko da a ce ba su da aikin fari bare na baƙi, to fa ba za su ɓata lokacinsu ba da ainihin kuɗinsu gurin ganin cewa sun kalli wannan shiri nasa. Mai sauraro idan ba ku manta ba dai shirin Izzar So ya yi farin jini matuƙa a jihar Kano da kuma arewacin Najeriya baki ɗaya, musamman ma lokacin da Hausa Fim suka fara gabatar da series, ma'ana dai shiri mai dogon zango, saboda yana ɗaya daga cikin waɗanda aka fara yin su a ainihin arewacin Najeriya. Mai sauraro sai dai bayan da tafiya ta yi nisa al'amarin mutane na ci gaba da ainihin nuna cewa sun ƙosa, domin kuwa sam labarin baya gamsar da su ba kuma ya nishaɗantar da su. Wannan dalilin ya sa suka yi watsi suka kuma yi fatali da wannan shiri baki ɗaya. To mai sauraro muna fata fitaccen jarumi Lawan Ahmad ya ainihin ji koken mutane ya kuma daina yin wannan shiri mai suna Izzar So, alabashi ya iya samun wani sabon fim kar ya kuma fara ɗaukar shi. Alabashi nan ba da jimawa ba ma iya gani cewar ya yi ƙoƙarin yin wani sabon shiri mai tsafta sannan kuma wanda zai gamsar da 'yan kallo. Mai sauraro a ci gaba da bibiyar mu a danna mana subscribing da alama ta ƙararrawa.